Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarin sojawanmu na wannan sati daga ranar 3 zuwa ranar 8 na aikin tsaron ƙasa na Nijar da suka yi da kuma abubuwan da suke faruwa a yakin Iran da maƙiyan addini nan, labarun da suka wakana a wannan ranar 11 ga watan Mars na 2026. Farko dai aiki da ƙoƙari na sojawanmu na Nijar a cikin duka faɗin Nijar, musamman ma na rahoton wannan satin kenan daga ranar 3 zuwa ranar 8 na wannan wata na Mars. A cikin duka faɗin Nijar in mun lura sojawa sosai an kula a gefen Tilaberi. Ana yin uwanmu na Tilaberi ya kamata ku gane na cewa idan kaman muna ganin yawan ta'addanci ya fi faruwa a wajejen Tilaberi ba wai don ba a kula ba ne. A yau cikin duka operation kin da sojawanmu suke yi a cikin duka faɗin Nijar, wurin da aka yi kula, wurin da aka yi zuba sojawa, wurin da aka yi kai kayan yaƙi region kin Tilaberi ne. Amma 'yan ta'adda ne ta yi sun yi concentrate ko sun yi yawa a wannan wajen, shi yasa kuke ji kaman ana damun ku da ta'addanci. Sojawa suna matuƙar ƙoƙarin su. Duka aiki da ake yi kullum labari da yake zuwa duka operation yawancinta a wajejen Tilaberi ne. A cikin wannan satin musamman ma a wajejen Samira, a wajejen Barkata Gurmance, a wajejen Kukuru, inda har aka kashe wasu 'yan ta'adda guda 5 wanda sun maje sun yi satin dabbobi da yawa fiye da kai 100 na shanu da sauran ƙananan dabbobi aka amshe daga wajensu kuma duka aka tashi da su. Sannan a wajejen Akskin Tilim da Sikam Bodio, wajejen Tilaberi na aka yi concentrate dan a tsaya kenan. 'Yan uwanmu na Tilaberi mu gane na cewa sojawanmu suna matuƙan ƙoƙari don su kawo tsaro a Tilaberi, kuma mu ma duka mutane da muke Tilaberi mu rika ba sojawanmu haɗin kai, duka wasu masu ta'addanci su masu aje da a kawo tsaro a ƙasa don mu ci gaba da zarganiyarmu a cikin duka faɗin Nijar cikin zaman lafiya insha Allah. Cikin ƙoƙari kenan na sojawa da suka yi a wannan satin sun kashe 'yan ta'adda da yawa a wurin, banda guda 6 nan na wajejen Tilaberi, banda wanda suka tattashi da su na hari da aka so a kawo mana a ɗauki hilin jirgin Tawa, sojawanmu suka kare shi. Cikin mutane da suka kama sun kama mutum 23 tsakanin 'yan ta'adda ko 'yan smogal ko kuma masu ba 'yan ta'adda labari ko barayin shanu da sauransu. An kama mai na esansi, a cikinsu akwai wata mota 2 kaɗai da aka kama a wajejen Agades, ta yi lodin fiye da litir 46,000 na man fetur za a yi smogal kinshi. An kama kenan a jumlan cikin sati ɗayan nan kawai mai kin essence ake magana, karbiran kenan, amma fiye da 97,000 97,000 ake magana. Sannan kuma da bul na cannabis, kayan kwaya kenan, amma fiye da 618. An kama baton na dynamite fiye da 2,389. abubuwan aiki na sojawanmu da suka yi banda kwayoyi da suka amshe da bindigogi. Matuƙar ƙoƙari sojawa suna yi don tsaron ƙasa. Kullum muke kira mu ƙara goya musu baya don a samu a tsare ƙasarmu nan tare insha Allah. Labari daga ƙasar Iran, shuruɗai wanda ake ganin cewa su ne Iran ta ɗora yanzu don a yi zama lafiya, tunda Iran ta mace batta so a zauna, babu wani zancen diplomasi tunda Donald Trump ya yaudara mutane. Amma cikin jaridu daga ƙasashen Larabawa kuma daga ƙasar Iran suke magana cewa cikin shuruɗan da Iran ta sa a taƙaice akwai shuruɗai masu yawa guda 3. Na farko shine na cewa ƙasar Amurka da Isra'ila sai sun biya ƙasar Iran cikin duka damagen da suka musu, compensation kenan, shine cikin shuruɗan da suka yi. Na biyu, ya tabbatar ma Iran, su wa'annan Yahudawan su tabbatar ma Iran na cewa ba za su taɓa tunkaranta ba da wani yaƙi ko kuma da wani harbe-harbe ko a cikin Iran kin ko kuma a wurare daban-daban, tun da kahin yaƙin nan shekara da shekaru da suka wuce Isra'awa suna kai hari a ambasarkin Iran a wurare daban-daban suna kashe su, ko kuma wasu manyan sojawan Iran in sun hita wasu ƙasashe suna kai hari a otalkin da suke ko gidan da suka zama suka kashe su. Cikin shuruɗai Iran ta ce kenan suna son a tabbatar musu da wannan abun zai tsaya. Na uku kuma na cewa sai an ba su ma dama su yi program kinsu na nuclear ba tare da wasu shuruɗai ba tare da wasu limit ba. Wannan daga wata jarida ce da ta yi to na cewa a farko dai shine ake tunanin shuruɗan da Iran ta sa. Sai cikin abubuwan da suka faru na bama-bamai da abubuwan da yake faruwa wanda ko ita Iran ta jefa ko kuma su Israel sun jefa ma Iran cikin har zuwa ranar 11 ga wannan watan na Mars, amma shine na cewa a Tehran kin da kanta wani banki yanzu sun fara tunkaran banki, kuma a cikin wannan wurin har akwai ma'aikacin banki guda ya rasu. Daga nan ne ita ma Iran ta ce to shikenan ita ma yanzu zata maida
duka wasu bankuna na Amurka da na Isra'il da suke kusanta ko kuma wanda bama-bamanta sun iya kaiwa, ita ma ta ce za ta tunkare su, za ta fara kai musu bama-bamai. Sannan akwai kuma har cikin daren jiya daga ranar 10 zuwa 11 na wannan Mars kin, Iran ta aika bama-bamai guda 4 wanda suka bugi ƙasar Isra'il, suka tada musu hankali a cikin wurin. Sannan kuma Iran ta aika bama-bamai a wurare musamman ma na sojawa ko kuma wani bankunan su a Iraq, a Emirates kenan, wajejen su Dubai da ake magana, a Kuwait, wanda duka bama-baman Iran ya taɓa wuraren ƙasar Amurka nan. Sannan kuma daga ƙasar Iraq, tun daga ƙasar Iraq akwai masu goyon bayan Iran, su ma suna da bindigogin su, 'yan shi'an su ne, suka ce cikin tsawon tun da yaƙin nan ya fara a cikin Iraq kaɗai, wanda su wa'annan masu bindigogin suka je suna yaƙe-yaƙe su ma da sojawan Amurka da suke cikin Iraq, su resistance cikin Iraq suka ce sun kashe sojin Amurka guda 12. Sannan kuma akwai wani base militaire da ake kiran shi Arifjan, shi ma dai kam bama-bamai na ƙasar Iran sun kai mishi ziyara. A tafiya ce ake wanda yau abin da yake nunawa na cewa duniya, Iran kamar ita ce ma yanzu take a gaba na bisa wannan tafiyan da ake, ba wai don ba a kai musu har-hara ana ɓata musu gari ana kashe su ba, a'a, don cewa su ma suna da ƙarfin da suke maidawa, kuma na cewa shirin yaƙi su ne suka fi shiri fiye da Amurkan da Isra'il. Trump an sa shi ne cikin gaugawa ya kai hari ba tare da sun yi HD ba tare da sun diba strategin zuwa yaƙin nan. Ita kuma Iran ta shirya, a shirye take, shi yasa maidawanta kullum yake zuwa cikin tsari a shirye. Amurka bama-bamai ta kai, ta yi tsammanin cikin kwana 3 ko cikin sati Iran za ta sallama komai ya ƙare, amma Amurka sai ta gani abun ba haka bane. Yanzu Iran a diplomasiyance, a sojin takamma, ake zance Amurka tana cewa za ta je wai da ƙarfi ta buɗe Strait Hormuz nan, amma Iran ta ce to in dai ta isa ta zo. Duka duniya sun san da cewa idan a jiragen ruwan yaƙin ƙasar Amurka suka tunkari ruwan tekun Iran, ta gama. Tunda hana zancen cikin ruwan nan, Iran ta sa bama-bamai kuma ta shirya misil na cewa duka wanda ya yi musu garaji a cikin wurin nan za su nitse musu batan su, ko ma wani iri ne. Amma in kuna tune, baton da ƙasar Amurka take barazana da shi a duka duniya yanzu, ana zancen cewa bama-baman Iran sun taɓa shi, kuma ba a san ma yanzu inda Amurka take ɓoye ba. Bato ne, girman shi gari guda ne, ba wai ƙaramin bato bane ake magana, girman shi gari guda ne. Yanzu ana zancen cewa ko ina ya tayi, in dai ba ya yi nisa sosai bane wanda destination ne bama-baman Iran ba za su iya ba, amma in dai yana cikin ran jikin wuraren da bama-baman Iran suna iya taɓa shi, suka ce duka yana da haɗari. Mu ci gaba da addu'a Allah ya ba musulmi sa'a, su ne Iran masu yin yaƙi don kare musulunci, kuma Allah ya kawo mana zama lafiya a cikin duka ƙasashenmu insha Allah. Sai mu haɗu da ku kenan da ƙarin labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.